yanzu gashi dai 200 ta rage mu kuma ina so in tayi wurin aiki kuma gashi ban karya ba. Ma dai burin fara cin abincin Allah bashi sai in tayi ƙasa wurin aikin. Na wuce sannan kuma yanzu na dawo na kanka sai bincike ke lare ko wallahi wani yaro na aika waya su ma abinci kusan awa ɗaya kenan har yanzu bai dawo ba shi ba alamun shi gaskiya ne bari abun gani wannan zan je gida da yunwa nake ji kai na wallahi bari abun ga ko bi kenan wai kai ina abincin da na aike ka kaso min zan tafiya na ji da 200 wurin dawa kuma abinci 200 na sai lemu da cincin